Hausawa Top TV tashar al'umma. Yanzu masu sauraron mu ga hira za mu sa muku kai tsaye da matar wanda ya kashe Hanifa, wato malamin makarantar nan. Matarsa yanzu ita ma an tume ta da tambayoyi akan wato shin me ya sanya har mijin nata ya ɗauko Hanifa ya kawo ta cikin gida har ta ɗauki tsawon sati biyu, wato bata gane abin da yake shiryawa ba, ko kuma ta san cewar hakan kidnapping ɗin yayi ko kuma yaya, inda ta bayyana cewa babu shakka da ya ce yarinyar ta yi sati biyu ƙarya yake, ba gaskiya ya faɗa ba. Yarinyar kwata-kwata ba ta ɗauki wannan adadin kwanaki da ya faɗa ba, inda ta bayyana cewa ita ma bai nuna mata cewar wannan yarinya kidnapping ɗin ta yi ba, kawai dai ya kawo ta ya gaya mata cewar malamar makarantar da take aiki a makarantarsa yatta ce ta samu wani aiki ne inda za ta je Abuja, za ta je ta yi wasu cike-cike kafin ta zo ta huce, kuma mijinta ya kasance ya koma arne, don haka ba za ta bar yarinyar a hannunsa ba, shi yasa za ta je ta zo ta tafi da yatta. Ga dai ku ji abin da take faɗa da bakinta. Jamila Muhammad Sani, muna zaune ne a tudun Murtala, shekaru na 30. To menene alaƙar ki da shi Abdulmalik? Mijina. To an ce ya kawo Hanifa gidanki kuma ta zauna kusan sati biyu har ya bata wannan guba. Menene abin da ya faru? Ba sati biyu ta yi ba, kwananta 5 ne da ya kawo ta. Dan ya ce min mahaifiyarta tana aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a Saudiya. To amma sai sun yi signing a Abuja, ta tafi ta yi signing kafin su tafi, shine ta bashi yarinyar ya rike mata kafin ta je ta dawo, saboda ta aure inyamuri ne kuma ya koma Kristan, ba ta so ta bar yar a hannun shi, zai bar ta in ya tafi da ita zai mayar da yarinyar Kristan, shi yasa ya ce ta rike mishi kafin ta dawo. Amma kuma ya bata shinkafa 5. To kamar yadda kuka ji anan za mu iya cewa wato ita wato ko kuma ce shi wannan wato mutumi malamin makaranta, matar ta sama yaudara ta yi, kamar yadda wato ya yaudari wato ragowar waɗanda ya yi amfani da su wajen cika muradinsa akan ɗauki Hanifa, sai dai kuma su ma waɗanda suka biye masan son zuciyarsu ce. Dole duk wanda ya zo maka da irin wannan, to fa babu yanda za ka ce wai gaskiya ya zo ya gaya maka, babu yanda za yi haka ta faru. Sai dai kuma ita wannan mata tasa, duba da cewa tana cikin gida, ya kawo ta ga abin da ya gaya mata cewar wato yarinyar za a zo a ɗauke ta, duba da wai babarta ce ta samu aiki, ita matarsa mai bi ba za ta san da wannan kulle ba. Sai dai kuma abin da bincike ya yi, domin hukuma ita take da yanda za ta zartar da hukuncin gano gaskiya akan ita ma akan abin da ta faɗa wannan matar tasa, shin gaskiya ta faɗa ita ma ko kuma ba gaskiya ta faɗa ba. Dole dai ita ma yanzu mijinta ya sanya ta zamo abar zargi, kuma ko da ba a faɗa ba dole dama tana cikin zargi, tunda Hanifa dai an kawo ta a cikin gidanta ta ɗauki adadin kwanaki kafin mijin nata ya fita da ita. Sai dai kuma kamar yadda ba mu samu cikakkiyar hirar ba mu ji yanda aka tambaye ta cewa wato shin da ya tashi fita da ita a yaya ya fita da ita ba, ya ɗauke ta ne a mazaunin zai kai ta wajen babar tata ko kuma yaya, shin me yasa to ba ma ta tume shi cewar ina mahaifiyar ba, da dai sauransu. Masu mu ku ci gaba da bibiyan mu dai a wannan tasha samu, da zarar mun samu cikakkiyar hirar da ita za ku ji mu dauke da ita. Da fatan dai Allah ya ji kan Hanifa, ya mata rahama, iyayenta kuma Allah ka ba su haƙurin rashinta da sauran al'ummar musulmi baki daya, domin rashin Hanifa wato al'ummar musulmi gaba ɗaya suna cikin jimami, ba wai iyayenta ba. Amma me za ku ce a dangane da wannan kalami da matar wannan mutumi ta faɗa?